من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الدرس في القراءة في من هذه المدرسة المباركة. اسم الكتاب القراءة. الحروف الهجائية غير مرتبة أو نقول حروف الهجائية غير مرتبة. الحروف الهجائية غير المرتبة: تا تا لا دا فا ما آ را كا كا جا صا ضا نا غا حا ذا و ثا طا زا يا شا ها با زا زا صا قا خا. هذه الحروف الهجائية غير مرتبة. الحروف الهجائية غير مرتبة. الحروف الهجائية غير مرتبة: تا لا دا فا ما آ را كا كا جا سا ضا ضا نا غا حا ذا و ثا قا زا يا شا ها با زا صا قا غا. هذه الحروف الهجائية غير المرتبة. إذا قلنا الحروف الهجائية غير المرتبة هي التي لم تكن يعني على ترتيبا هجائيا. الترتيب الهجائي هو الذي يبدأ من الهمزة وينتهي بالياء، لكن هذا لا يؤدي معرفة مرتبة، يؤدي إلى عدم تمييزها. لذلك جئنا بهذه الطريقة تدريس الحروف غير مرتبة، أي التي لم تكن مرتبة على ترتيب هجائي. yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muke gani aka rubuta akan allo, muna so mu koyar da alƙira'atu. Abinda ake nufi da alƙira'atu karatu kenan. Ya za ka iya karanta larabci, ya za ka iya karanta ƙur'ani, ya za ka iya karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za ka iya karanta duk littattafan da aka rubuta su da larabci. To da farko duk wanda zai koyi yadda ake karatun wani yare dole ya soma da harafan wannan yaren. To shine muka ce alhuruful hijaiya, harafan larabci gairu murattaba, amma ba waɗanda suke a jere ba. Akwai harafan larabci wanda suke a jere, wanda suke soma daga alhamza su ƙare da ya, suke soma daga a su ƙare da ya. To amma matsala yan uwa, koyar da harafan larabci su faro daga hamza su ƙare da ya, wani lokacin sai mutum ya koye su kuma ya zo ya kasa bambancewa a tsakaninsu, ko kuma idan aka ɗauke wani harafin aka nuna masa shi sai ya kasa gane shi, sai ya jero su tun daga a ya taho haƙi zuwa ya, sannan zai iya ganewa. Da haka muka ce gairu murattaba, waɗanda suke ba a jere ba. In an ce gairu murattaba, waɗanda suke ba a jere ba. To harafin farko da muka soma da shi za mu ga ɗigo biyu ne da shi, gashi nan shi ake ce masa ta, shi ake ce masa ta, shi ake ce masa ta.
za mu ga ɗigo biyu ne da shi ta. Duk inda muka ga wannan harafi a duniya ta larabci sunansa ta. Misali musamman ma idan da wannan wasalin fatahar a kansa. Shi larabci ba kamar turanci ba ne ba. Za ka ga turanci za ka ga harafi a sunan a nan zai iya kamawa sunansa kaza, amma idan ya haɗu da wani wasalin kuma sunansa kaza. Misali akwai harafi na C, akwai lokacin da ake ce masa C, akwai lokacin kuma da yake juyewa ya koma ka. To kaga larabci kuma bai da wannan. Ita tan nan duk inda muka ganta ta sunanta ba za ta taɓa canjawa ba. To ga sai harafi na biyu shine la. Harafi na biyu la, za mu ga gashi nan dogo, sannan ya zo ya yi ɗan lankwasa a ƙasa, shine la. La, la, haka ake ce masa. Sannan sai wannan harafi na uku gashi nan, za mu ga shi ake ce masa da. Duk inda ka ga wannan shi ake ce masa da. Kuna da shi a littafinku. Sannan mai ɗigo ɗaya gashi nan ita ake ce mata fa. Za ka ga sai ya haƙoranka sun haɗu da leɓen ƙasa fa. Sannan sai wannan harafin shi ake ce masa ma. A labban sama da na ƙasa su ma sai sun riga sun haɗu. Sai a ake ce musu a. Da inda ka ganta wannan ita ce a. Wannan kuma ra ga ta ba ta da ɗigo ra. To ka muna da kala biyu. Akwai wannan ita tana zuwa a farko ko a tsakiya, a farkon kalma ko a tsakiya, amma ita wannan a ƙarshen kalma take zuwa, a ƙarshe take zuwa, duka ana ce mata ka. Sai wannan mai ɗigo, wanda ɗigon yana wato kamar tsakiyar ta za a ce, shi wannan ita shi ake ce masa ja. Wannan kuma shi ake ce masa sa. Sai wannan harafin shi ake ce masa ba. Sai wannan harafi mai ɗigo ɗaya ake ce masa na. Wannan kuma ake ce masa ga. Sai wannan ake ce masa ha. Sai wannan mai ɗigo, shi yana da ɗigo, akwai bambanci. Mara ɗigon shine da, amma shi wannan mai ɗigon sai ka sa yani harshenka a tsakanin haƙoranka guda biyu, sannan za ka furta shi ka ce za. Sannan sai wannan shi ake ce masa wa. Sai wannan shi ake ce masa tha. Wannan mafitarsa ɗaya, shi ma sai ka ɗora, wato sai ka haɗa harshenka a tsakiya, haƙoran sama da ƙasa ka ce tha. Don ka bambance su ma da wannan. Sai wannan mara ɗigo shi ne sunansa ɓo. Sai wannan mai ɗigo, mara ɗigon shi ake ce masa ra, amma in yana da ɗigo sunansa za. Sai wannan mai ɗigo biyu a ƙasa, shi ake ce masa ya. Sai wannan mai ɗigo uku a sama shine sha, kaga mara ɗigonsa nan shi sunansa sa, wannan kuma mai ɗigon shine sha. Sai wannan harafin shine ha'ul kabira, ha babba kenan ji Bahaushe, ha. Sannan sai wannan mai ɗigo ɗaya a ƙasan ita ce ba. Sai wannan mai ɗigo, akwai mara ɗigonsa sunansa ɓa, shi kuma mai ɗigon sunansa za. Sunansa za. Sai wannan min yi mai ɗigon sunansa ba,
amma shi wannan sunansa sa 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 sa. Sai wannan qa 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 sunansa qa. Sai wannan a a, bambanci da wannan a kawai, wannan kuma a a. Sai wannan kha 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 kha, kamar za ka yi kaki kha kha. To waɗannan su ne harafan larabci guda 28 wanda aka yi su ba a jere ba. Wato wannan su ne mataki na iya karatu. Idan mutum ya riƙe su, idan mutum ya fahimce su, idan mutum ya haddace su, ya kiyaye su a ko'ina, to nan da nan fa zai iya karatu. Sannan mu gane bambanci duk lokacin da aka rubuta harafi. Yanzu misali wannan harafin yana da suna, yana da sauti. Idan da za a tambaye ka ya sunan wannan harafin, sai dai ka ce sunansa jimun jimun. Amma da za a ce ma ya sautin sai yake, sai ka ce ja ja. To wani lokacin kana so ka iya karatu, ba ruwanka da sunan harafin, kai dai ka iya sautinsa. In an nuna ma ta la da fa ma a ra ka ja sa ba na ga ha za wa ثا وا زا يا شا ها با زا صا قا ع خا. Idan ka iya su alhamdulillah. Lokacin da muka zo jujjona su, sai ga da karabin ya zamo mai sauki. Idan ka iya wannan, su ne matakin farko. Shauran wanda aka yi su a jere ba za su baka wahala ba, domin da ka zo ka iya wannan a, sai ga ita ce a nan a. Da ka iya wannan ba, in ka zo nan sai ga ita ce a nan ba. Da ka iya wannan ta, sai ga ita ce a nan ta. Da ka iya wannan sa, sai ga ita ce a nan sa. Da ka iya wannan ja, sai ga ita ce a nan ja. Da ka iya wato wannan ha, sai ka ga ita ce a nan ha. Da ka iya wannan ha, sai ka ga ita ce a nan ha. Da ka iya wannan da, sai ga ita ce a nan da. Da ka iya wannan za, sai ga ita ce a nan za. Haka nan ra, za, sa, sha, sa, ba, ba, za, a, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Sai kaga ka iya. A su ne ake ce musu al-huruf al-hijaiya al-murattaba, harafan larabci a jere, harafan larabci a jere. A, ba, ta, sa, ja, ha, qa, da, za, ra, za, sa, sha, sa, ba, ba, za, a, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Waɗannan su ne uwa, da fatan a ji a bibiye su, a iya su. Mataki ne na koyon larabci, mataki ne na iya alkur'ani, mataki ne na iya karatuttukan larabci. A nan za mu dakata. barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. إلى أن نلتقي إن شاء الله في الأسبوع القادم. شكرا لكم إن شاء الله.